Kuna buga wasan ƙwallon ƙafa ko wasan ƙwallon doki? Sau nawa kuke bugawa a sati? Sau 5? Ko sau 3? Sau 1 kawai? Kuna motsa jiki aƙalla sau 3 a sati kafin ranar ƙwallon? Sau 2 fa? Kwata-kwata? Wane gari kuke zama? Zan kira asibiti mafi kusa da ku ne in gaya musu su shirya karɓar ku nan ba da daɗewa ba. Ƙwarai ma kuwa, don abin da kuke yi hanya ce mafi sauƙi da za su sa ku samu manya-manyan raunukan da za su daɗe kuna jinya ko kuma ma su hana ku buga wasan ƙwallon da kuke so har abada. Jikin ɗan adam an tsara shi ne ba don a yi ta bashi wahala babu hutu ba, ba kuma don a yi ta zama ana hutawa babu motsa jiki ba. Idan mutum kuma yana da sha'awar wasannin motsa jiki kamar misali wasan ƙwallon ƙafa, ba fa wai iya gudu kawai shine bal ba, ana buƙatar mutum ya gina gaɓoɓin shi yanda za su kare shi daga samun raunuka nan da nan. Ba za ka ce sai sau 1 a sati ranar Asabar ko ranar Lahadi za ka yi fito na fito a filin bal ba bayan sauran kwanaki 6 na sati kana kwance kana bacci. Ka shirya zuwa asibiti ne kawai dan kana zamewa shikenan gwiwa ta turgude. Ko ga masu motsa jiki ma wannan kalubale ne. Ya kamata a ce ana rarrabawa yanda za a iya motsa jiki kwanaki 3 ko kwanaki 5 a cikin sati. Ku jarabta wannan ku zo ku bani labari. Sai mun haɗu a daƙiƙa ta gaba.